Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da barin ce dare saboda yanzu dare ya riga yayi. Sunana AM Tongas. A cikin jerin bidiyon da zan kawo muku, wannan ya shafi ga mai sha'awan koyon yin shafin yanan shi da kanshi. So wannan shine bidiyo na farko a cikin jerin bidiyoyin da zan kawo muku. Akwai HTML wanda da shi zan fara, akwai CSS, akwai JavaScript, akwai PHP da sauran duka wasu abubuwan da mutum yake da buƙata idan har yana so ya yi na shafin yanar. So saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan fara ne da HTML, wanda shi ne kaman ginshiƙin fara yin duka wani shafin yanar gizo. Kusan duk wani yanar gizo da aka yi za a ga cewa an fara shi ne da HTML kafin a zo a ƙara wani abu. Su HTML kamar shi ne asasi ko kuma foundation ɗin ko building blocks, kamar shi ne building blocks wanda ake amfani da shi wurin yin haɗa shafin yanar gizo. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara ne da ainihin HTML, wanda shi mutum idan yana so ya haɗa shafin yanar gizo ɗin shi a kan kwamfutan shi, to abin da yake so ya fara da shi shine yana da buƙatar ya samu kwamfuta na farko. Bayan ya samu kwamfuta, yana da buƙatar ya zama yana da text editor wanda da shi ne zai amfani, ya zama kuma yana da browser. So bayan ya sami browser, to shine sai ya fara tunanin ya za a yi. In ya iya kuma kawai zai ci gaba ne, in kuma bai iya ba daga nan sai ya fara. So kamar yadda na ce, shi ne mutum yana da buƙatar ya sami browser shi, wanda ga browser na tukuna ko da kafin zo nan. Baitin browser ina da text editor. Akwai text editors da yawa wanda ake amfani da su wurin yin shafin yanar gizo. Amma dai so far, in kuma mutum bai da shi, zai iya amfani da Notepad daga kwamfutan shi. In ya clicking wannan abin nan na my computer ko Windows logo, sai ya typing Not, ga shi nan ya ma fito ana ga Notepad, ga Notepad++. So ni ina da Notepad++, wanda shi ne wanda nake a cikin shi yanzu haka. So ina ganin kamar ni ba na buƙatar yin amfani da shi, amma yana da kyau mutum ya zama ya samu nashi text editor ɗin saboda flexibility da kuma samu damar yin abin da yake so ya yi sosai. So Notepad++ yana da sauƙi, ni dai ya fi min daɗi. A kowa da irin ra'ayin shi, ni dai na fi son shi. Ina da Sublime, akwai Atom, akwai text, ina tsammanin ko sunan shi, akwai suna dai da yawa. So ba wannan ba dai, shine mutum ya buƙatar ya samu text editor sannan ya sami browser. Idan mutum bai da text editor, sai ya download din shi ko kuma ya amfani da Notepad wanda ke cikin kwamfuta kamar yadda na nuna. Sannan bayan ya samu waɗannan abubuwan guda biyu, to sai ya fara tunanin ta ina zai fara. Shi dai da farko, idan mutum yana so ya zama ya iya haɗa nashi shafin, shine ya fara da HTML. To HTML kuma shi ake ce ma ya tsane a H ɗin yana nufin Hypertext Markup Language. Hypertext Markup Language shi ne asasin fara haɗa shafin yana. To abin da mutum yake da buƙatar in ya samu ina abun guda biyu, text editor da browser, sai ya zo ya fara aikin gadan-gadan daga ta ina zai kamo shi. Ba ina so in ba da tarihin yaushe aka fara ba, wani bashi ne na HTML, duk ba wani, kawai ina so in tafi gaba ɗaya to practical aspect ne na aikin. Sauran theoretical aspect ɗin, ɓangaren da ya shafi abin theory wanda karatu ne, mutum zai iya bincike da kanshi. So abu na farko da mutum yake so ya fara da shi shine, a koda yaushe idan zai haɗa nashi shafin yanan, to idan ya buɗe text editor ɗin shi kamar yadda gashi na buɗe nawa, to abu na farko sai ya zo ya buɗe wannan angular bracket, wannan less than ne, sai ya rubuta HTML. Idan ya rubuta, sai ya rufe, sai ya sake dawowa ƙasa, sai ya sake buɗe angular bracket less than ɗin, sai ya sa wannan slash, wanda a lissafi ya yi kama da
shine divide by, sai ya sake rubuta html, sannan sai ya sake zuwa sai ya rufe. So kafin in yi nisa tukuna zan ɗan tsaya in yi ɗan takaitaccen jawabi saboda wannan bidiyon farko zai zama kamar na gabatarwa ne. So wannan abin da na buɗe da wannan da na buɗe, ok, kafin nan ina buƙatan in yi saving file ɗina, ko kuma in yi bayanin kafin saving file ɗina. Wannan da na highlighting na farko da kuma wannan da yanzu na saki wancan na zo na highlighting na biyu, su ake ce ma tags. Wannan shine opening tag, wannan kuma shine closing tag. So mutum ko da yaushe HTML yana buƙatar opening tag da closing tag. Opening tag ɗin da closing tag ɗin kusan duka abu ɗaya ne, sai dai shi closing tag ɗin a koda yaushe in an yi shi ana sa wannan slash ɗin, divide by ɗin nan gashi nan na highlight. Amma duk lokacin da mutum ya buɗe opening tag ya zo closing ɗin shi duka abu ɗaya ne illa iyaka to ana sa mai tag ne, ana sa mai wannan slash ɗin ne, bambanci kenan. In ba wannan slash ɗin ba zai zama closing tag ba. So da nan wurin yanzu shine matakin farko na hanyar da mutum zai iya yin nashi shafin yana. Idan mutum ya zo ya buɗe rubuta wannan HTML, sannan kuma sai ya zo ya sake rubuta HTML, amma bayan angular bracket ɗin nan wannan less than ɗin sai mutum ya sa slash, wanda shi yake nuna cewa ya riga ya rufe wannan tag ɗin. So bayan mutum ya zo ya rubuta HTML a nan, ya buɗe HTML ya zo ya rufe HTML a nan, mataki na biyu shine kafin nan zan yi saving file ɗina. In na zo na danna control S sai in zaɓi a ina nake so in saving file ɗina. Ga waɗansu dukkanin directories ne, wuraren da mutum zai iya saving file, especially ma dai my computer a desktop kenan, ga library ga computer. Amma ni already ina da folder akan desktop ɗina wanda na sami suna my tools, my tutorial. To in mutum ya gangaro ya zo nan wurin, gashi inda na highlighting an sa file name, wanda a nan wurin ne mutum zai yi saving sunan da yake so ya ba shafin nashi. In na zo zan sa shafi na. Idan mutum ya rubuta haka ba kamar in yana typing a Microsoft Office bane, Word bane. So bayan na rubuta sunan file ɗin da nake so in yi saving aiki na da shi, sai in zo in sa dot, sai in sa HTML. Idan na rubuta nan sunan file ɗin, misali na rubuta iya nan ban sa .html ba zai yi saving ba. Dole bayan na rubuta sunan file ɗin, duka sunan da nake so in bashi, to sai na zo na rubuta dot sai in sa html. To da zarar na rubuta haka, sannan na zaɓi inda nake so in saving file ɗina kawai, sai in danna save. Ya gashi nan ina danna save, gashi an ga nan ya canza yanzu ya zama blue, yana highlighting. Yawwa ga opening tag ga closing tag wanda yanzu ya yi highlighting. So yanzu na yi creating page ɗina na HTML, amma wannan ba zai yi komai ba. Saboda haka kafin nan mu haɗu a bidiyo na gaba.